Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An rasa rayuka ne a sanadiyyar hatsarin jirgin ruwa da aka yi a nan birnin Kebbi. Duba da hakan ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je jaje wa waɗanda suka rasa iyayensu. To ga cikakkun rahotannin masu sauraro kamar haka. Mai sauraro, idan yau ne farkon ziyartarka wannan tashar namu mai albarka wato Nakaido TV, don Allah za mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa, hakan ne yake ba mu dama isar da sako zuwa gare ku. Mun gode. Masu sauraro, ga cikakkun rahotannin namu kamar haka. Al'amarin da ya bayyana a matsayin mummunan al'amari. Sanarwa daga fadar shugabar ƙasa. Rahotanni da ke fitowa sun nuna cewa hukumar bayar da agajin gaggawa na jihar Kebbi ta nuna cewa an samu mutane 5 daga cikin mutane 100 da suka nutse a cikin wannan jirgin. Sauran mutanen da ba a gani ba, gwamnati ta sa sojojin ruwa da kuma mutane masu harka a kan ruwa a ci gaba da bincike ko Allah dai sa a ci gaba da gano su da daddaya kamar haka. Mai sauraro, idan yau ne farkon ziyartarka wannan tashar namu mai albarka wato Nakaido TV, don Allah za mu so da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa, hakan ne yake ba mu dama isar da sako zuwa gare ku. Mun gode.